Jagab fa zai shigo cikin yanki. Lallai a sa tsaro a ko'ina. Kai wannan ai bai Yahude ne. Suna na Rudra, inkiyata kuma ku kira ni da Jagab. Idan mun rabu da shi Allah ya dina. Suna ji da kansu ba, na ce kuna ji da kanku ba. Jagab! Kada ka yadda ka fara, yi tunani da kwakwalwa tukun, kallin saba mai kaje ka zo. Za mu gogar da shi da tsagerancinsa. Me gadara da suke jin suna da? Jagab! To idan kai ka kasance Jagab, kaga kenan ni sai a kira ni da Lagwab kawai. Mu ai sai dai mu ce hutawar ka lafiya. Idan kana ji a hukumar 'yan sanda ka gagari irin mu, to shi ɗaya tilo yake maganin tsageru irin ku. Sabon kamce da kamfanin Sultan masu burbuda yana nan tafe.